abin ya zo mana babu zato an ce ga abin da za a yi ana son kowa a ga shekarun haihuwarsa a wannan sabon katin da aka kawo amma da shekarun haihuwa da kuma voters card number shi to abin da kuka ciccike abin da babu kawai a cikin wannan abin wannan lamba guda biyu da shekarun haihuwa da wannan lambar da katin zaɓe na baya shine kawai babu ba amma yanzu idan mun ba ku dama mun ce muku duk wanda ya zo za mu kira shi bayan kwana biyu za mu bashi abin da muka ce za mu bashi na magana wannan pass za mu babba kuwa to ko da wannan takardar ko da ba wannan takardar kowa zai kawo ya zo ya amshi wannan pass da za mu bashi domin shi ne za mu bashi kyauta da cikin gidan gwarzo albarkar Allah saboda kan ku taɓa wani gajiya ko ba ku tsaya abin da aka ce mutum ya yi idan ya yi zai samu biyan bukata don kayan abu da zuciya daya Allah zai biya maka bukata fiye da yadda ba ka yi tunani ba saboda haka duk wanda aka ba wannan katin don ka tafi da shi sai ka ba wani wanda bai sani ba labari amma mu da an ban mu nan za mu ce kawai ran da za ku zo an san kotas da nan da za mu ba ku kan za mu ba ku nan kyautar da za mu ci gaba da muku da muka saba yi to duk wanda zai zo sai mu ce to wani shi da takardun shekarun da lambobin shekarun haihuwansa da kuma ainihin kotas da jiya ko takardar yanzu aka ba ku yadda wacce kuma cike ta bata gagare ku ba ko wannan ma ba za ta gagare ku ba saboda abu biyu ne tun zamu abin da za mu kara a ciki takardun shekarun haihuwa da kuma ainihin lambobin kotas ka saboda kuma to me zai gagare ka ka yi mai wahala sai da abu ya zo gagara kuma zai gagare ka saboda haka ba wani abin da zai faɗa muku da gaba domin mata ku ne zaɓe mata ku ne kuke jajircewa kan tafiyar da ake kuma yana tabbatar muku da cewa in kun duba tafiyar da ake tun da kan lokacin da Allah Ubangiji ya sa Abdullahi Adamu na mulki har aka kankaro zuwa alaƙwai aka kankaro zuwa kan Umar Tanko Almakura aka kankaro aka zo zuwa kan AAC ina tabbatar muku da cewa babu ɗan takarar da ya taɓa fitowa ya nuna muku jajirtacce ne akan ƙaunar jihar sakamakon aikin Allah ya so ya yi duk wani wanda zai gaya muku wani abu to sai dai ya gaya muku magana irin sassan zuciya amma ya faɗi gaskiya kun sani amma ya faɗi ƙarya kun sani ba taɓa yin ɗan takarar da ya taɓa nuna wa jihar sakauna kamar yaji ba saboda haka kuma mun san an yi kuma ba za a ƙara wani kamar shi ba kuma albarkar manzon Allah duk abin da aiki zai yi muku nan gaba sai kun yi mamaki abin da zai muku sakamakon ina tabbatar muku da cewa ba shi akan gwamnati amma kuma yana yin abin da na gwamnatin ba su yi shi ba saboda haka